targaɗe Allah ya kiyaye. A shi taro mana can. Kariya targaɗe Allah ya kiyaye. Ita ba uwa wasu kowa yana ta. Da nan wannan wanda ake bugawa a halin yanzu tsakanin garkuwa Rodi da ciwon ciki a sabon ɗan Sama'ila shine ciwon ciki. Sai ga aiki ba zai wahala ba da dai wani gidi ba da ni na ma da kanwa tafiya ba zai ya fara mata faka a buga a kwashe shi ne market Allah saka ma da alheri dan kasuwa kamar wani sarki edina da mala alijatta da dabban nan garkuwar mai caji dan alin na shago ko ya ba Allah wannan kai da su yi kiwon dusa sai kiwon dusa sai kiwon dusa ya kai wa kaka ne inna lillahi kai so ka san karan kai sai mai gaski zaki ara nauyi da ba haka yan sanda damban 3,000 daga wannan damban nauyi da ba haka yan sanda damban 3,000 daga wannan damban nauyi da ba haka yan sanda shugaban kasa ya rike gadan bana tula gadan bana wannan damban mai tsada ne wannan damban mai tsada ne garkuwa mai caji wannan damban mai tsada ne Mustapha dan shago wannan damban mai tsada ne garkuwa mai caji shagon garkuwa mai caji Mustapha dan shago kai na waje ai baka yi kallo ba ka ga mutum da labari sai dai ka je
Yes.